ne kawai ma wuce mu lura kuɗi na yawa ana yin allura wai kada ka kawo ta da ma breakfast ba za ta ci abinci ba ita da wata bas kuma mun ya koyi wani da kuma wata su min sai ga hawaye ya cika idanu ana yi magana ta gaskiya ga shi saka haka mu ta sa ma matsala yanzu ga shi na damu ya fada da tana ne fara ta ke damu ni ko kai da yana ciwo ana da mun kamo mabudin ma ana dawo aka ce mata yi na samu kai ba masu fada da tausayi ta tsaka take ta sai da kamar dai ba na shaye amma ta sa ina da ni kai to Allah ya mun gada akwai kudi a banki ka tare da lalita ta ni bukata ta kawai wurin ni inda ta ta ki ko ta ya ta kasa da ta ta haba da mata lai zana da ma take ta yi a asibiti zana kashe ni kai kama a na mata zana ta kai cibiya aka saka na a jarka ina da wata miki ba za ki gani ba ki kama ka banki da kun gaba ya gaba ni na wuce a cikin ki ga alama ba sai da ki kama wani hama ba ba ruwa ba sai da ki kama wani hama ba ba ruwa ba sai baby na ya karki ka ga baby na ya na karki baby na ya karki saki da rasa a karki kowa kalle zahirin ta ya sarbe kun mata ki kabi